kai Allah na wai wani ji karamma na da lawa na rajo wai ai yanzu ba kira sallah ba Kado kana da bakare ne ka san wani keke so ko wani ta so kai ka kyale azumin nan gabaki ɗaya ya sa na jako ni yunwa ma nake ji ka ga yunwa ga gajiya kwana ma in shiga in yi bacci ma zan ma faɗin jin salama na rarra da gaskiya azumi ya bada wahala kai kado sauran kirsin su ma baba mu hada zai ya ina ba ana haka wani ne bada wahala kado ya ga da kuna ci a wuraren tsaka ka haba kai me kake ci na baka da zuba muna nan an yi kiran sallah a Saudiya muka kuna da ma za ku ci an kiran sallah to kaga da su jawabi kaga an kai dan yarinya ne ba dan yarinya bane ba a kira sallah a masallaci Saudiya ka ce ba za mu kariya ba za mu wannan ba Saudiya alhaji take Saudiya alhaji take to kaga idan azumi ya kama ba ta ke cewa an a fara azumi ba muke fara a ina ake saukewa ba su suke saukewa yau saukewa da su azumin ku ya kare wallahi kun kare azumin su Allah kun kare azumin wallahi kun kare wannan da Allah ka ta makabarta da gora nan je azumi su din makabarta da gora wallahi azumin ku ya kare duk ba ku da ilimi ku ko yanzu bayan Allah nan a ce sun karya azumi ina Samiro to bari in gaya maka baba kaga na farko ba kona makabarta muka yi ba na biyu ba mu je mun kona asibiti ba ba ku je islamiya ba Allah ba ku je makabarta kai wallahi ba ku je islamiya ba wannan ku kare azumin ku wallahi kaga wallahi islamiya ka san da la'ilu to islamiya da muka yi kenan kaga mu ka ga mana zuwa islamiya to Allah an je di kunya kaga ku yanzu za ka wani shan lemo kun karya azumi an ji kunya da duk wanda ya ƙara shigo a gidan nan ku kalle ni ka kalli ido na duk wanda ya ƙara shigo a gidan nan ya mun wa'azi a ina malam ya ci kaga da Allah kaga azumi buzu ya ci uwarsa yawa ina ne wani malam ne ya ce ba an kira wallahi wallahi an ji kunya wallahi an ji kunya sai ba sa mutum kwalba a gaba